so shi harkar jarida yana da ka'idoji, yana da dokoki, sannan sai ka cika su za a dauke ka aikin jarida. Shi kuma podcast kowa zai iya zama podcaster, kowaye, kuma ya danganta duk yanda ka ga dama, yanda ka dama haka mutane. Once kana da platforms din, kana da audience din, so zaka iya zama podcaster inda mutane za su saurare ka. Abinda ake muhimmi zama ne ku tattauna ku yi hira. Shi harkar jarida da dan jarida akwai ka'idoji, tunda aka ce dan jarida shi ne akwai mainstream media da yake wa aiki, wanda sai ya cika wannan qualification din da ka'idoji sun dauke shi, wanda watakila ni ma nan gaba zan zama dan jarida, amma yanzu ni ba dan jarida bane. Saboda haka ni podcaster ne, so za ku ga da bambanci. Wani lokacin muna sane muke bambanta shi dan a gane ba harkar jarida bace, amma wasu ba su ganewa tunda sabon abu ne. Shi podcast din gaba ɗayan shi ma a 2004 aka kirkire shi. An fara da radio ne, yanzu kuma ya zama video. In ka duba mainstream media yanzu na turai, saboda mutane da yawa sun daina sauraron labarai a mainstream media irin su BBC da sauransu da su CNN, to sai zama America yanzu podcasters din nan su ake sauraro. Akwai podcasters, akwai independent journalism wanda shi baya karkashin wata gidan jarida ko wata gidan TV ko gidan radio, shi karan kai shi yake, kuma mutane suna sauraro saboda ba wata propaganda da wata gwamnati za ta bi ta yada ta gurin shi. Su kuma wayannan gidajen TV da radio da jaridu suna yada propaganda ne na gwamnatoci. To sai yanzu ya zama podcast din nan shine ake yayi, wanda watakila bai zo mana da nan da yawa ba, shi sa mutane ba su gane ba. Na yadda akwai room na improvement da za mu iya improving din shi sosai, musamman shawarwari da manyan 'yan jarida na ga suna kallon wannan shirin da kuma sukan ba da shawara su ce, wasu su ce ba haka ake harkar jarida ba. So ina so su fahimci cewa ni ba dan jarida bane, ba kuma harkar jarida nake ba. In kan lura cewa a wannan podcast din mutum ya zo, shi dan jarida yana kokari yayi balancing ne, sannan baya daukan side, sannan duk tambayar da zai wa mutum shi ba ka gane ra'ayin dan jarida ba. Amma wannan zauren na za ka ga na kara ra'ayina, za mu tattauna mai musu, wataƙila a tashi baran-baran, wataƙila ba sallama ma ku ga an kare shi. To haka ake shi, kai audience din ake so